This is the best music for greenhouserecord.com. Escucha Kano, las ba. Last one ne wannan. Ba wai bane. Za ta fashi. Ba wai bane. Baba za ta fashi. Zallan kashe beats. Za ta fashi. Ba wai bane. Baba za ta fashi. Mu muke kashe beats. Yo, let me talk something. Wallahi hip hop ne mata fentin. Burin su bige mu muna ta shige su muna ta suna ta kuna ta jike mu muna gaba muna bar su a baya. Burin su shine mu sa musu kaya muna ta kashe su mota da taya. Famous baba haka nake kama beat gudu take na saka su a gefe jira suke. Wait, ba wai bane labon da hip hop dan bane kuma bana raga mata ta sani kuma sarkin tsini ne sun sani kwarai kuwa na saya. Ego, husband da S-Bocha ba su biredi da bota kowace kiɗa na hauka ina so ina kashe ta ba ganda. Yo, kare bolo to kalemu muna ta rolling fuskar mu kake gani ka tuno baba za ta fashi. Ba wai bane. Baba za ta fashi. Zallan kashe beats. Za ta fashi. Ba wai bane. Baba za ta fashi. Mu muke kashe beats. Aha ya ne na kona ma kai baba sai gai da mutum iya ga baba. Ni ne nan baban baba nan bawan Kano kuma ba gaba. Na fasu ne zallan papa kowa ya matso ke ma ki matso maza ku faso mata ku faso ga yaran ya cire fis ta faso kun so ta kawai like make money first day family kuma ba money kai ta ci kuɗi da damoni moka sika kwarin harka gayu na ya ne kuma barka boy pepe oga fansi sabin dan spark ya ne eri dan mahauta ka jamana ta Esbucha Kano babban yaya ƙaryan wanka ƙaryan sauti ke mai yaki mun rike aiki last one big boy with Esbucha spending money wane yaro in kana tsoro ko ma faro in kana tsoro ko ma faro. Za ta fashi. Ba wai bane. Baba za ta fashi. Zallan kashe beats. Za ta fashi. Ba wai bane. Baba za ta fashi. Mu muke kashe beats. S-Bocha ya ne Last one normal ne. lissafin ya canza hankali ya tashi Ai kware zai baci. baba normal Normal. Normal. ba wai bane ba wai bane This is the best music for zallan greenhouserecord.com. kashe beat